Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji mu ɗauke da jerin sunayen waƙoƙin Umar Emshir wanda zai saki a cikin albumin ɗinsa na 2022. To amma dan uwa muna roƙonka kafin mu shiga cikin wannan bidiyo muna roƙonka da idan ne farkon zon ka ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙarwa. Dan sanar da kai sabon shirye-shirye mu da zarar mun dora. To mawaki Umar Emshir a satin da ya gabata ya fitar da jerin sunayen waƙoƙin da zai saki a cikin wato albumin ɗinsa mai suna mai farin jini wanda zai sakar muku ci a wannan shekara ta 2022. To dan uwa duk da kasancewar jarumi wato mawaki Umar Emshir a shekarar da ta gabata wato ta 2021 bai saki album ba ko ɗaya ba, sai dai ya saki waƙoƙinsa da dama, domin kuwa ya saki waƙoƙi aƙalla ba a ƙasar ba za su yi rugu ba, domin kuwa waɗannan waƙoƙi su ma sun kasance masu tashi, domin kuwa waƙoƙin su ma sun buga lokacinsu. Duk da kasancewar shi mawaƙin wato Umar Emshir bai saki album ba, a waƙoƙin da ya saki na 2021 akwai waƙar da ta yi tashin da bai taɓa tunani ba, domin kuwa waƙar da ta yi wannan tashin ita ce mai suna wato Fanan. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, soyayya na zo ki ban. Domin kuwa wannan waƙa mai suna Fanan ta yi tashin da bai taɓa tunani ba, sannan kuma ya zo ya ƙara sakin waƙar cikin mafarki na, duk da ita ma waƙa ce ta yi tashin da bai taɓa tunani ba. To waɗannan da waƙoƙi da ya sake a 2021 ba za su yi rugu ba, domin kuwa waƙoƙi ne ya sake su da dama, shi ne ya sa ya shirya muku wato gauritaccen album mai suna Farin Jini. Domin kuwa wannan album insha Allah ya bayyana a shafinsa na Instagram yadda ya ce 7 ga watan Januwari shekara ta 2022 zan sakar muku wato album dina mai suna Farin Jini. To dan uwa kun je da ya sanar da su a shafin nasa na Instagram ya bayyana ranar da zai saki wannan album nashi mai suna Farin Jini. To dan uwa ga kuma jerin sunayen waƙoƙin da zai saki a cikin wannan album mai suna Farin Jini. To dan uwa ba tare da bata lokaci ba, waƙa ta farko dai wacce zai saki a cikin wannan album wato mai suna Farin Jini ita ce mai suna Farin Jini. To dan uwa waka mai suna Farin Jini ita ce ta farko, sannan kuma ba tare da bata lokaci ba waka ta biyu ita ce Aisha. Aisha waka ce wacce ita ma zai sako ta a cikin wannan album nashi. To dan uwa waka ta uku ita ce mai suna Shikenan. Shikenan ita ma waka ce wacce zai a sake ta a cikin wannan album mai suna Farin Jini. To dan uwa waka ta hudu ita ce mai suna Kyakkyawar Fuska, da alama ita ma wannan waka za ta yi dadi sosai. To sannan dan uwa kuma waka ta biyar ita ce mai suna Na Fada. Na Fada da alama ita ma za ta yi dadi sosai wannan waka. To sannan waka ta shida ita ce kuma mai suna Riƙe Alƙawari, ita ma waka ce daga ci tana ɗaya daga cikin wacce zai saki a cikin wannan album nashi na 2022. To saura waka ta bakwai wato ita ce ta ƙarshe. To ita dai wannan waka ta ƙarshe ita ce mai suna Wayo Ni. To dan uwa waɗannan su ne jerin sunayen waƙoƙin Umar Emshir wanda zai saki guda bakwai a wannan shekara ta 2021 a cikin album ɗinsa mai suna Farin Jini. To dan uwa za mu so mu ji ra'ayoyinku akan a ganin ku a cikin waɗannan jerin sunaye da muka faɗa muku wato na Umar Emshir na 2022 da zai saki a cikin album ɗinsa, shin wacce waka ce za ta fi daɗi a cikin waɗannan jerin waƙoƙi guda bakwai da muka lissafa muku. To dan uwa da Allah ya wannan bidiyo ya burge ka daure ka danna mana like idan da dama ka yi mana share, muna jira ra'ayoyinku a comment. Da wannan muke cewa bisalam, ku huta lafiya, nasara 24 ta ku ce.